batun maganan tsammani, duk ɗan sarki yana cikin tsammani. Komin shekarun shi yana don iyaka ultimate kenan, shine ƙarshe abinda ɗan sarki ke bukata, wata rana ka zama sarki. Amma ni burina a rayuwana shine mahaifina ya yi sarki, ni in yi magajin gari ko in madaki. Allah ya san shine burina ni a rayuwana. Amma na so irin mahaifina ne ba ni ba. To za mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu cikin goshin lafiya, kuma ya ɗaukaka darajar mu haka don isan shi, ba don mun kai ba. Ya ba mu wannan, ya mana laifi, ya ba mu dama muka kawo ga wannan halifa ne kakanmu da iyayenmu da kakanninmu. Mun gode mashi, kuma muna addu'a Allah ya ba mu ikon sauki nauyin da ya ɗora a kanmu, kuma ga al'ummanmu mutanen ƙasar Zazzau da jihar Kaduna baki daya. Muna ganin irin yadda suka karbe mu, ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah ya biya su da alheri. Saboda haka muna ƙoƙari ne mu ga irin cewa kowa mun tafi tare, kuma wani ya farrake to wannan kuma ruwan shi, jirgi za ta tafi ta bashi a tasha kenan. Saboda haka duka kowa da kowa mu namu ne, kuma muna fatan goyon baya da haɗin kai da muka samu ga wurin al'ummanmu. Muna addu'a Allah ya ba su ladan zumunci, kuma Allah ya da haɗa kawunanmu, domin an haɗa kai ne za a samu gagarumin ci gaba da ƙaruwan arziki. Da ke muna fatan Allah ya mana laifi da haka a shekaru masu zuwa, yin Allah ya raya mu. Kuma abin da ya mana ma yanzu mun gode mishi, kuma muna ƙara istighfari da hamdala gare shi. Alhamdulillah. Wato ba masarautar Zazzau ne kadai take fama da fama da wannan harkar rashin tsaro ba. Duk sarakunan arewa mun mitin a Kaduna da gwamnonin arewa. Amma menene babban makasudin taron nan? Harkar maganan tsaro ne. To ba kaga ba wai lardin Zazzau ne, tunda abin da ya kai ga Sokoto za ƙarshe ya zo. Sokoto, Zamfara, Kebbi, yanzu Katsina, Kaduna, Niger har Nasarawa. To abu ne wanda yake ya addabi kowa. Maganin shi sai da addu'a, mu koma ga Allah mai istighfari, sannan kuma mu ci gaba da addu'o'i, sannan kuma ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Mun san halin da suke ciki, suna da kishi na suma saboda personnel da ma shugaban ƙasa ya ba da daman cewa da ɗauki 'yan sanda. Mun samu labarin haka.